kai Alhaji yau wannan ba man hada da la ina ga kai da Allah yanzu ki riga mana nawa mun ka samu a ya shida kuma ba zan iya kansu kenan kai Alhaji yau kasuwa ta yi riba ai kai ya saka wani mota ma zo ne na ga zo ya Alhaji mu kawai da aka yi wallahi wannan ba wallahi ba wannan kin yau wa ba ku da jana ga gobe to sai ka da mu kawai kalwa ne ka kashe shi da bukata wannan ma bari ba sai da mota ba bari akwai ne ka ne akwai ne kace kai kai sai ya isa ne wani bindiga na da mu da wannan ba yau muke buga da bindiga ne sai bindiga sai mun ga bindiga yau ba bindiga ba wani abu da bindiga dai wannan kaya ba kamar fara gaskiya ne wallahi ba wani waye mu muna nan wajen ga da ko cin abin da za ka yi da mu kawai kai da mu ba